Bari uba abinci. Abokina me ya same ka ne dan Allah? Me ya same ka dan Allah? Ka gaya min mana. Dan Allah ka gaya min mana. Awa kai me na kuka? Ka abinci a gaban ka. Wannan abinci haka har da nama. Wow. To find the answer, talk to me. Abokina da girman Allah, taimaka ka gaya min abin da ya same ka. Taimaka. In ka ji abin da ya faru da ni ka tausaya min. Me ya same ka? Iyayena da mamana da babana sun yi tafiya suna hanyar dawo ina jin ka sai da aka kira ni aka ce sun yi accident dukansu sun mutu. La ilaha illallah inna lillahi to Allah ya jibe su ai ba kuka addu'a za ka yi musu da abinci kuma baka ci ba ka zuba biya a ciki. Na so ni ma in mutu ne kawai in bi su. Wani abinci wannan abinci to ai ni nake da kuka ba kai ba. Nake da kuka ba kai ba. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.